Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ranar jeudi 26 ga watan biyu na 2026. Na zo muna da wannan bidiyo ne domin kira ga shugabannin ƙasanmu masu albarka, surtu ga Unaha. Mun gani Unaha tana ƙoƙari sosai. Ta samar da abinci na shinkafa da abubuwa da dama a cikin ƙasarmu ta Nijar wanda ba mu taɓa ganin shi ba a cikin ƙasarmu ta Nijar. Da haka aka ce mayya suka ce wai idan kana da kyawu to ka ƙara da wanka. Wannan da kuka gani ƙasar Algeria ne. Sahara ce. Muna da Sahara a cikin ƙasarmu ta Nijar. Wanda wannan Sahara komai ana iya nomawa a cikin wannan Sahara. Ule da tahiyar da muke yi kasashen waje kamar kasar Libya, kamar kasar Algeria, kamar kasar Maroc da sauran kasashe na Larabawa. Waɗansu mu kiyo suke yi a cikin wannan kasashe, waɗansu mu aikin garka suke yi. Muna kira ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani. Wannan modal da ƙasar Algeria ta ɗoka ya kamata mu ma Sahara mu a yi muna irin wannan. Idan aka yi shi, kwararar da muke yi kasashen waje kamar kasashen Libya da sauransu, inda ake aiki na ƙarhi, aiki irin na garka da aiki irin na kiyo, sai mu tsaya cikin ƙasarmu mai wannan aiki. Mun sani ƙasar Nijar ba ta da kuɗin da za ta iya muna wannan furaji da dama cikin wannan ƙasa tamu abin da shayi Sahara. Sahara babu nisan ruwa, akwai ruwa ko ta ina. Ana iya noma famdetar, ana iya noma albasa, ana iya noma raisin, ana iya noma abubuwa da dama a cikin wannan Sahara. Sahara ce wadda ƙasar Nijar ba mu da yawan mutane. Idan aka ce ƙasar Nijar ta samu kwantara da ƙasar China, ƙasar China tana iya zauwa ko da mu bata man fetur ƙinmu na, ko da mu bata wani arziki na ƙasarmu ne abin da shahi Iranium, ita kuma ta gina muna furaji da dama a cikin wannan Sahara tamu. Ɗan Nijar ba zai tafi ƙasar Libya ba, ɗan Nijar ba zai tafi ƙasar Algeria ba, ɗan Nijar ba zai tafi wata ƙasa can inda ake walakanta shi ba. Yau ku diba gani, ƙasar Libya ta zama wata ƙasa wadda ɗan Nijar yake tunƙawo da ita. Yanzu kuma ƙasar Libya ta zama wata ƙasa wadda wani yana neman ma abin da ya tafi gida ba ya da hali, saboda ƙasar Libya ta lalace. Abin da kake samun shika 40 gare shi ya komo shika 10 a ƙasar Libya. A da inda kake ba da shi ne 30 kawai a baka shika 10. Yanzu ya komo sai ka ba da shi ne 200 da wani abu sannan ka samu shika 10. Inda mai aiki wata a ƙasar Libya ba zai samu ya tura shika 30 ba. Idan ya zama zai sai makai ne abinci, zai sai data, zai yi abubuwa da dama, to ba zai samu shika 30 cikin aiki wata ba. Ƙasar mu ta Nijar tana iya kwantara da ƙasar China. Idan aka yi kwantara da ƙasar China, kwantara ganyen ba ni gishiri in ba kamanda. Ko da mu ba da wani arzikinmu ne na ƙasar Nijar, to a gina mana furaji da dama a cikin wannan Sahara. Ɗan Nijar za a ca duk mai son aiki, ga wuri nan ka ɗoka naka ne, ka yi aiki, ita gwamnati ta zama masa'uli na gudanar da wannan aiki wanda za ta saida shi a ƙasashen duniya. Yau mu diba mu gani, ƙasar China da noma na ta ci arziki. Ƙasar India da ƙasar America duka noma ne, da Thailand da Japan da dama duka ga noma na suka samu arziki da yawa. Mu diba mu gani nan kusa yakin Ukraine da ake yi. An sama ƙasar Rasha takunkumi kala-kala na tattalin arziki da komi, amma da yake ta bunƙasa ga noma kuma tana da abubuwa da dama waɗanda suka sa takunkumi sai abi ya komo sun soka mu kansu mashi. Ƙasar Nijar ba ta da yawan mutane, amma tana da Sahara, kuma Sahara nan tana da ruwa da dama. Idan mun ka zama ana yin ayyuka cikin wannan Sahara, to wallahi ƙasar Nijar za ta ba Afirka abinci, ba wai gaba ɗaya da duniya Nijar tana iya ba ta abinci. Saboda ni, saboda muna da Sahara kuma muna da ruwa. Nijar ita ce ƙasa ta farko a lafiyar Afirka wadda take da ruwa kwance a cikin Sahara a cikin ko'ina. Da haka muke kira gwamnatin mai albarka a ɗauki modal irin wannan, wanda zai ka arziki cikin ƙasar Nijar, kuma zai rage kwararar da muke yi ƙasashen waje ana muna wulaƙanci, kwararar da muke yi cikin wasu ƙasashe ana muna wulaƙanci. Yan uwa, kira na gare ku, duk wanda ya ga wanga bidiyo ya yi fartajen shi, saboda bidiyo ne wanda yake yana da amfani. Amma ku saurara,
daga farko har ƙarshe za ku gane amfanin wannan bidiyo, ku yi fartajen shi har ya zo ga shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Chani, ya zo ga ministan noma da kiwo, sannan ya zo ga onaha uwa uba wadda take samar da abinci. Mun gani ku yi, mun gani mun gode. Allah ya saka mana da alheri, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Yan uwa ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.